kai ka jira na gani ba ku saba da ma san ma ina zaune a ranar ba ma ina ba ya wai ka san gaba da wasan hala da ka samu kowa assalamu alaikum wa alaikum salam wa alaikum salam Allah kada ka sallama ba kaman ba ku da kunnen jini ba ana ma ta kai ba wannan ba ba wannan ba Allah sai wanda ake yi a gari na mene ana kai da Allah ma ba ta shigo idan ana kake nema sai ka ce a baka kai kuma na ba je ka ala ba da Allah ba masa je ka ala ba masa je ka Allah ma ala ba masa dan maula ne dan maula na ga wasu masu kama suna da hankali a cikin ku amma duk da haka ba ku jin fadakar wanda gwamnati ke yi akan cunkoson jama'a. Wannan annobin fa iska take bi amma ku an ce an zo an faɗa muku kun ce ƙarya ne babu ita. Kuna ji fa a can bayan layi ɗan gidan mai mai tuwo shekaran jiya nan Allah ya karɓi kayan shi akan wannan annoban amma ku an zo ana faɗa muku ba ku ji ba damuwa.